kalla wannan da kai gani shine ake ce masa ɓaure. Na'am. Shine Allah ya rantsuwa da shi. Na'am. Yake cewa wattini والزيتون نعم وطور سينين نعم وهذا البلد الأمين. نعم Allah ya ce ina rantsuwa da tini. Babban malamin Shehu Umar Anɗaki yake cewa tini ana nufin bishiyar ɓaure. na'am Wannan da ka ganta ita ce ɓaure. na'am Shine me? Shine bishiyar ɓaure. ɓaure Sannan ya sake cewa yana rantsuwa da zaitun. na'am Zaitun mun riga mun yi bayaninsa a can baya. Wannan shine tini, wancan kuma shine 'ya'yan zaitun. Wanda na'am gani ganyen ɓaure kenan. na'am Shine Allah ya yi rantsuwa da shi a cikin Qur'ani, sannan ya yi rantsuwa da garin Makka wa hadhal baladil amin. na'am Yace yana rantsuwa da wannan gari amintacce shine garin Makka. na'am Malamai suka ce akwai sirrin da ke tattare da ɓaure wanda Allah ne kadai ya bawa kansa sani. na'am Don haka babu wanda ce ya san haƙiƙanin adadin fa'idojin da ke tattare da shi wato ainihin yawwa malam ɓaure. na'am Wannan kenan. To bayan ɓaure muna da 'ya'yansa. Kaga wannan su ne 'ya'yan ɓaure. na'am Kana ganin su? ga su nan Ka gan su? na'am Wa'annan su ne 'ya'yan ɓaure. Su ne waɗanda Allah ya rantsuwa da su ya ce wa tini wa zaitun. na'am Ka gan su nan. Malam waɗannan suna da matuƙar fa'idoji masu tarin yawa. na'am Akwai waɗanda suke ganin akwai wani irin sihiri da ya gagari mutane ɗan adam ya karya shi da yadda Allah. Babu wani irin sihiri da zai gagara a ce wannan sihirin ya gagari mutum. Ya gagari a ce a karya wannan sihirin babu shi a duk duniya. Matuƙar akwai ganyen ɓaure gashi mun riga mun ɗauko mun sa a leda da kuma 'ya'yan ɓaure gashi a hannuna. na'am 'Yan uwa babu wani magani ko a ce sihiri za a ce an yi ya gagari mutum wanda aka yi shi da bakin aljani ko da baka aljana a ce ya an kasa warware shi a duniya babu shi, sai dai in babu 'ya'yan ɓaure da ganyen ɓaure. Wannan shine 'yan uwa, in ne muku fatan alheri. masha Allah